Ƙasar Iran ta yi watsi da yarjejeniyar dakatar da yaƙi tsakaninta da ƙasar Amurka da Isra'ila wanda aka yi a Pakistan. Bayyanar Mustapha Khamenei a cibiyar bayar da umarni na dakarun sojojin ƙasar Iran. Gaskiya ta ƙara bayyana game da asalin yadda sojojin ƙasar Amurka suka shigo cikin ƙasar Iran domin ceto pilot ɗinsu. Raɗe-raɗin tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo. Ku biyo mu cikin bidiyon nan a ƙarshe. A yau ne aka ƙara tattaunawa game da batun yarjejeniyar dakatar da yaƙi tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran, wanda ƙasar Amurka ta jero sharɗoɗinta da take so idan ƙasar Iran ta amince sai yaƙi ya dakata, wanda sharuɗan suka haɗa da cewa za a yi ceasefire, wato za a dakatar da kai hare-hare a tsakanin ƙasashen guda uku na tsawon kwanaki 45, wanda zai fara a yau ɗin nan Litinin. Kuma ana umartar ƙasar Iran da ta gaggauta buɗe Strait of Hormuz, shi ma fa a yau ɗin nan kawai hanya ta buɗe, jirage su ci gaba da wucewa, lamari ya dawo kamar farko kafin ta tare wannan hanya, wanda wannan shi ne sharaɗi na farko. Wanda kuma sharaɗi na biyu shi ne ƙasar Iran ta dakatar da yunƙurinta na mallakar makamin nukiliya. Sharaɗi kuma na uku shi ne ƙasar Iran ta dakatar da ci gaba da ƙera makamai masu linzami ballistic missile masu hatsari waɗanda suka gigita ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila a wannan yaƙi da ake fafatawa, waɗanda dai waɗannan su ne jerin sharɗa da ƙasar Amurka ta shimfiɗa a kan tebur, wanda ta yi ma Iran alƙawura masu daɗi a cikin waɗannan sharɗa idan ta yadda ta karɓe su, wanda suka haɗa da cewa fa ƙasar Amurka za ta dakatar da ilahirin takunkumai da ta sanya ma ƙasar Iran. Wato kun san cewa dama tun kafin a fara wannan yaƙi akwai takunkumai da ƙasar Amurka ta sanya ma ƙasar Iran na alaƙa da ƙasashen da ita Iran Amurka take da iko da su, wanda hakan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suka jefa tattalin arzikin ƙasar Iran cikin wani hali. To a cikin waɗannan sharɗa idan har Iran ta amince ta dakata da waɗannan abubuwa guda uku, ta buɗe Strait of Hormuz, to kuma za a cire mata takunkumi. Haka zalika akwai wasu maƙudan kuɗaɗe, wato mallakin ƙasar Iran da suke hannun ƙasar Amurka wanda aka yi frozen ɗinsu, to su ma fa ƙasar Amurka ta yi alƙawari za ta dawo da waɗannan kuɗaɗe nan take ga ƙasar Iran, shi kenan yaƙi ya ƙare. Wato ma'ana dai ana so ƙasar Iran ita ma dai ta koma tamkar sauran ƙasashen Larabawa da suke gabas ta tsakiya, su zama 'yan sami'na wa ɗana, sai dai a nuna musu yatsa, a karya duk lokacin da aka ga dama, a kawo hari duk lokacin da aka ga dama ba tare da za su iya karewa ba, sai dai su Allah ya isa, wanda dama asali fa wannan yaƙi duka akan waɗannan dalilai ake yi. To fa ƙasar Iran ta yi watsi da waɗannan jerin sharɗa, ta ce waɗannan sharɗa gabaki ɗaya bata karɓe su ba. Ita mataki ma da take magana za a bi gurin dakatar da wannan yaƙi shi ne fa a dakatar da wannan yaƙi na dindindin har abada. Ba wai a ce wai an yi ceasefire na kwana 45 ba, a'a idan aka ce an dakata da yaƙi, to yaƙi ya ƙare kenan, wanda shi ne mataki na farko. Sannan mataki na biyu kuma sai fa idan ƙasar Amurka da ƙawayenta masu wucewa a Strait of Hormuz sun amince za su biya diyyar ɗimbin asarar da suka yi a cikin ƙasar Iran, ma'ana gine-gine, makarantu, asibitai da abubuwa da dama da suka rusa na ba gaira ba dalili, sai fa idan sun amince za su biya diyya na waɗannan asara da suka yi ma ƙasar Iran. Sharaɗin Iran na biyu kenan. Sannan kuma sharaɗin Iran na uku, maganar dakatar da cibiyar makamashin nukiliyar ta ce abu ne da dokar duniya ta yarda da shi, wanda kuma ita peaceful cibiyar makaman nukiliya take da shi, wanda take yi bai saɓa ma ƙa'ida ba. Haka zalika batun dakatar da ƙera makamai masu linzami, ballistic da hypersonic missile da ake so ta dakata, su ma fa wannan sharaɗi a cire shi a gefe, ba zai yiwu ba, wanda wannan yarjejeniya dai an tashi baran-baran ba tare da an cimma wata matsaya ko ƙwaya ɗaya a cikin jerin sharɗan da Amurka ta zo da su ba, wanda yanzu awanni ne suka rage domin shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauki matakin da ya ce zai ɗauka, ko kuma dai a biyo ta hanya domin samu a dakatar da wannan yaƙi. Tuni dai aka fara raɗe-raɗin cewa fa da yiwuwar fa a tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bisa waɗannan kalamai da ya yi, wanda kowa ya gansu suka rinƙa yawo a kafafen sada zumunta, wanda ya ayyana cewa ranar Thursday ne ranar da zai kai hare-hare a kan cibiyoyin wutar lantarki, cibiyoyin ruwa, gadoji, har ma ya amfani da wata kalma mai tsauri
wacce ba ta yi daɗi ba a dokar ƙasa ma ta saɓa a ce shugaban ƙasa ya faɗe ta, wanda ya bibiyi labarai zai ga yadda da yawa daga cikin 'yan majalisu na Congress na Democrat suka fito suka fara binciko wasu dokoki na ƙasar Amurka da suka ce ya saɓa ma shugaba mai mulki ya faɗi irin wannan kalamai a cikin rubuce-rubucensa ko akan harshensa akan wata ƙasa ko da ko ana cikin yaƙi ya furta irin wannan kalamai, wanda bisa wannan kalma kaɗai ake ganin da yiwuwar fa a fara gangami na yunƙurin tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda wannan shi ma wani sabon labari ne da ya bayyana. Wannan shi ne halin da ake ciki game da batun yarjejeniya. Sai kuma matakin bayyanar Mustapha Khamenei, wanda bayyanar Mustapha Khamenei da yawa mutane sun fara ƙaryata labarin bisa rashin bincike da zurfafawa gurin gano me yake faruwa musamman a wannan yaƙi. Wato bidiyon da Mustapha Khamenei ya bayyana a cibiyar ba da umarni ta dakarun rundunar sojojin ƙasar Iran, bidiyo ne wanda gidan TV ne ma fa na ƙasar Iran suka wallafa shi, wanda daga bisani manyan gidajen jaridu suka fara wallafa shi kamar irin su Royal News English da su Wiyong, duka duk sun wallafa wannan labari na tabbatar cewa fa Mustapha Khamenei ya bayyana, wanda da yawa waɗanda kaga suna ƙaryata wannan labarai mutane da ba su saka zurfafa bincike ba akan abubuwan da suke faruwa. Tabbas Mustapha Khamenei ya bayyana, wanda aka nuna shi a cikin wannan bidiyo ya zo ya tsaya a gaban allo, wanda allon yake ɗauke da hoto na Dimona Nuclear Facility, ma'ana dai ana tattaunawa akan wannan cibiya da yiwuwar ko ƙila za a kai mata hari ne bisa irin babbar barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara yi na cewa zai yi musu wannan gagarumar ɓarna, wanda na san su ma yanzu haka suna nan suna ƙara shirye-shirye duba da su ma idan aka yi musu ɓarna su yi ɓarnar da za ta girgiza kowa, wanda wannan shi ne gaskiyar magana game da bayyanarsa. Tabbas in ya bayyana, raɗe-raɗi da ake yaɗa cewa yana raye ko baya raye ya zo ƙarshe, yana cikin rauni ko yana cikin ciwo ya zo ƙarshe bisa bayyanar wannan bidiyo. Sai kuma labari na ƙarshe da nake ɗauke da shi, shine asalin abin da ya faru a lokacin da sojojin ƙasar Amurka suka shigo cikin Iran za su ɗauki pilot ɗinsu, wanda wannan labari ya fito ne daga gidajen jaridun Amurka, wanda su a nasu ɓangare yadda suka ba da labarin kenan. Wato ƙasar Amurka ta yi amfani da dakaru har kimanin 200 wurin shigowa a ɗauki wannan pilot ɗin, wanda bayan sun shigo cikin ƙasar Iran suka fuskanci wani ƙalubale, ma'ana ashe ƙasar Iran ta ɗana musu wani tarko ne, wato wani tarko wanda ta so a ce ilahirin wannan crew ɗin da suka shigo cikin ƙasar Iran sun faɗa wannan tarko, ko dai ta hallaka su gabaki ɗaya ko kuma ta kama su. Wanda da suka shigo cikin ƙasar Iran ɗin Iran ta ɗana tarko ta hanyar ba da signal a matsayin cewa shi wannan pilot ɗin da suke nema ne yake wannan guri, wanda ita ƙasar Iran a daidai gurin da ta so a ce sun dara, inda ta yake signal ɗin cewa a matsayin wannan pilot ɗin da yake wannan guri ta so a ce ta kama su a wannan guri, wanda aka ce a cikin rediyo da su jami'an Iran suke magana a matsayin kamar pilot ɗin ne, suka ji wata kalma wacce kalmar take nuna cewa fa wannan ba pilot ɗinmu ba ne, kamar kalma ce da a bakin musulmi kawai ake jin ta, wanda wannan ne sauran ankarar da su suka gane cewa wannan lamari tarko ne, kama su ake so a yi. Kamar yadda suke ba da labari nake hakaito muku, sannan suka ce a daidai lokacin da suka ajiye jiragensu wato C-130 da su waɗannan jirage guda biyu wato Black Hawk helicopters suka zo suna neman wannan pilot ɗin, bayan sun gama abin da ya kawo su suna yunƙurin tashi, wai sai wannan jirgi ya ƙi tashi sama. Labarin nan fa akwai ayar tambaya a ciki, amma dai wannan ina hakaito muku ne yadda suka ba da labarin asalin yadda mission ɗin ya kasance da yadda aka yi suka rasa waɗannan jirage. Wanda wannan jirage suka ƙi tashi sama, wanda cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba suka yanke shawarar ɗaukan matakin kira a turo reinforcement da sauri a zo a kwashi su waɗannan sojoji da suke cikin ƙasar Iran, wanda sun san hakan zai iya ɗaukan su awa ɗaya ko awa biyu, wanda ita ma wata babbar barazana ce da tashin hankali, wai suna under control ɗin territory ɗin Iran sojojinsu za su iya ƙarasowa a wannan lokaci su ɗauki wani mataki a kansu, wanda kuma hakan suka yi, wanda bayan sun zo reinforcement ya zo da sauri na wani jirgin C-130 ɗin da wasu jirage, an shigo cikin ƙasar Iran ɗin an zo location ɗin da suke, an yi sauri an kwashi waɗannan sojoji da suka rage, shi ne sai suka bambame waɗannan jirage da suka ƙi tashi, shi ne suka samu suka escaping bayan sun bayyana cewa hatta shi kanshi wannan pilot ɗin fa sun yi ɗauke shi sun yi gaba da shi. A nan sai na ce an ce su rasa jirage guda 3 a daidai wannan lokaci, kuma sun ce wannan jirgi na C-130 shi ne ya ƙi tashi. To me ya faru da su kuma helicopter Black Hawk guda biyu
da su ma suka ƙi tashi. Wannan labari dai kawai ina gani rufa-rufa ce da wasu abubuwa da suke so su yi dai na rufe gazawa da kuma irin ɓarnar da aka musu, wanda a ta ɓangaren su fa labarin da suka bada kenan, sun shigo cikin ƙasar Iran da sojoji har kimanin 200, wanda a ɓangaren ku wasu masana da masu sharhi akan siyasar duniya suna ganin fa ilahirin abin da ƙasar Amurka ta ce ta yi kawai shirye-shiryen labari ne. Maganar zuwa ɗaukan pilot ma ba shi ba ne, ta ɗan jaraba gwada ƙarfin ikon shigowa cikin ƙasar Iran ne ta duba yiwuwar ground invasion zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Domin kuwa maganar da ake yi tsakanin tazarar inda ake nazarin cewa wannan pilot ɗin yana laɓe da inda wannan incident ɗin ya faru aka ƙona waɗannan jirage na C-130 ya kai tazarar kilomita 500. To a duba wannan lamari. Me ya haɗa inda tazarar kilomita 500 da inda wannan lamari ya faru da saukar sojojin Amurka a wannan guri har wannan lamari ya faru da su, wanda aka yi nazarin cewa fa wani shirye-shiryen abubuwa suka so su ƙulla ko gwada dai yiwuwar shigowa cikin ƙasar Iran su ga wace irin barazana za su fuskanta, ko kuma tun da dai abu ne da yake a ɓangaren Isfahan, wanda a nan ma akwai cibiyar makamin nukiliyar ƙasar Iran, akwai wani abu da suka so su aikata a gurin, wanda wannan mission ɗin ya zama musu babbar failure. Shi ne suka yi sauri suka yi evacuation suka koma ba tare da ɓarnar ta wuce yadda suke tsammani ba. Wannan shi ne dai labarin da suka hakaito game da asalin yadda suka shiga da ma dalilin da yasa suka rasa waɗannan sojoji jirage da suke magana. Amma magana ta gaskiya fa an ce air defense system ɗin ƙasar Iran ne ya ɓaro wannan jirgi, kuma a wannan ɗauki ba daɗi da aka yi ma sahihi na labari na gaskiya kenan daga ɓangaren Iran, har ma sojoji kimanin 7 zuwa 8 sun rasa rayukansu a wannan ɗauki ba daɗi da aka yi na shigowar sojojin ƙasar Amurka cikin ƙasar Iran. Wannan shi ne gaskiyar magana game da asalin abin da ya faru. Suna dai ta fito da labarai domin binne abin kunya da suka aikata a cikin ƙasar Iran. Ana tsaka mai wuya fa an zo ta gaba babba, wacce ita ce gaba da mafi tasiri a cikin wannan yaƙi, na yiwuwar a dakatar da yaƙin ko kuma yaƙi ya zafafa ya zama beyond control. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka gaskiya akan zalunci. A nan za mu dakata sai kuma mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.